Allah sarki Zainab, mutuwa mai yankan ƙauna, abinda take matuƙar so shine ya zama ajalinta. Allah ya gafarta maki. Zainab budurwa ce mai ilimi, mai hankali da tarbiyya, wanda a lokacin ƙuruciyarta kafin ta yi aure ba ta da wani buri wanda ya wuce burka guda biyu kuma masu sauƙi. Babban burinta a duniya shine ta yi aure sannan ta sami 'ya'ya. Bayan wata 3 da bayyana wannan buri nata, Allah cikin ikonsa ya sa ta yi aure. Bayan wata 2 da yin aurenta, Allah cikin ikonsa ya sa ta samu ciki, wanda kuma wannan ciki shine ya zama ajalin ta. Bayan samun juna biyun Zainab, ta yi matuƙar farin ciki tare da yi wa Allah godiya. Sannan ta yi fatan cewar Allah ya sa wannan juna biyun da Allah ya bata ya zama na cewa 'ya'ya biyu za ta haifa. Zainab mace ce mai cike da alfahari tare da burin ganin ta sami 'ya'ya a zamanta na duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana taka Allah na tashi, amma ta Allah ita ce daidai. A jiya mijin Zainab wato Abba kenan ya kirawo anti baby wato antin Zainab kenan ya shaida mata cewar su maza su zo asibiti domin kuwa Zainab wai ta rasu. Shi kansa shakku yake bai ma yadda da rasuwar ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Zainab ba ta da lafiya ne? Abba ya ce lafiyar ta kalau, mun yi sahur da ita mun yi sallah, take gaya min cewar cikinta yana ciwo. Na ɗauke ta na kai ta asibiti, aka kwantar da ita a gado aka ƙara mata ruwa. Ganin ta yi barci na ce bari in je in canja kaya. Bayan dawowa ta kenan shine likitan yake shaida min da cewa wai ai Zainab ta rasu. Allah Ubangiji ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna makomarta. Allah Ubangiji ya cika mata burinta a gidan aljanna. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Mun gode da kulawarku. Kada ku manta da danna alamar subscribing domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Bisalam.